Yamu, ya sunan matarka? Maryam! Wane ma irin bugu kake yi mata? Mai gari me ya kamata a yi ma Yamu? Yau sai ya gane kuskuren shi. Kiyo mai gari bayanin kalar dukan da yake yi maki. Da sautin kiɗa na duka kamar tsohuwa ta samu shantu. A'a, na ji an ce ɗinki yake yi maki kina saidawa. Da sautin da ya mini dinki wani mummunan da zane-zane. Gari yanzu wani mataki za ka ɗauka akan Yamu? Auren nan dole zan kashe shi tunda ba tausayi yake ba. To yanzu wani gida za ta zauna idan ka kashe mata aure? Gidana za ki zo ki zauna, umarni ne ba shawara ba. Yamu, ka ji abin da mai gari ya faɗa ko? Ban san me kake nufi ba, ta dawo ma gida ta zauna, ni ban gamsu da hakan ba. To yanzu me za ka ce? Ya daga yau ba zan daɗa duka. Gari na an ce fa matar Yamu tana da ciwon S. Hadiya wai shin da gaske ne kan ko sharrin bakin mutum ne. Lallai maganarsa gaskiya ce kama a buge da tone-tone. Ka ji ko ta yi maka bayani ma da bakinta. Mai gari ya ce ki shiga gida ki jira shi yana zuwa. Wallahi ban faɗi ba.